Assalamu alaikum masu sauraro da fatar kun wani lafiya. Barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu da karfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu yau za ku ji mu dauke da cewa Boko Haram ce ta kai harin kunar bakin wake a masallacin Maiduguri. Rundunar sojojin kasar Najeriya ta tabbatar da harin kunar bakin wake da aka kai masallacin Maiduguri, inda ta ce dan Boko Haram ne ya kai harin. A yammacin jiya Laraba ne dan kunar bakin wake ya kai hari a wani masallacin da ke kasuwar Gamboru a cikin garin Maiduguri a daidai lokacin da musulmi suke gudanar da sallar magariba. A wata sanarwar da rundunar ta fitar ta ce binciken farko ya tabbatar da cewa dan Boko Haram ne ya kai harin na kunar bakin wake, inda ya kashe kansa da mutum biyu nan take. Sanarwa ta kara da cewa wasu mutum biyu daga a cikin akalla 32 da suka jikata sun rasu a asibiti, sannan akwai wasu guda biyu da ke cikin matsanancin hali. A ƙarshe rundunar ta yi kira ga al'ummar Maiduguri da su kwantar da hankalinsu, sannan su zama masu sa ido tare da nisantar tarukan mutane, sannan su kai karar duk wani abu da ba su gane ba ga jami'an tsaro cikin gaggawa. An kama mutum 150 bisa zargin yunkurin kai hari kan masu bikin Kirsimeti a Turkiya. Hukumomi a Turkiya na tsare da sama da mutum 100 da ake zargi 'yan kungiyar IS ne da ke shirya kai hari a lokacin bukukuwan Kirsimeti da Sabuwar Shekara. Wakilan BBC ya ce ba a yi cikakken bayani kan shirin kai harin ba a birnin Istanbul ba, amma ofishin mai shigar da kara na gwamnatin a birnin Istanbul ya ce an samu bayanan sirri da ke nuna harin mabiyan addinin Kirista za a kai wa hare-haren. Ofishin mai gabatar da karar ya ce 'yan sanda sun kai sumame wurare 120 a birnin, inda suka kama mutum 150. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ladanin masallacin Madina ya rasu. Ladanin masallacin Annabi da ke Madina ya rasu. Hukumomi a Saudiya sun ce Sheikh Faisal Nahman ya rasu a birnin Madina ranar Laraba bayan fama da jinya. An naɗa Sheikh Faisal a matsayin ladanin masallaci a shekara 2002, kuma ya gaji kakansa da mahaifinsa a wannan aiki. Ubangiji Allah ya ji kansa da rahama.